Banda kamar ki cikin duniya, ni da kira aminta Hadiza tuna ta mozo yar auta ta mata. Sanda farar aniya, banda kamar ka cikin duniya, ni da kai na aminta ka cikar zana kai ne hasken rayuwata. Sanda farar aniya, banda kamar ki cikin duniya, ni da kira aminta Hadiza tuna ta mozo yar auta ta mata. Dole mu je neman shirya, daure yake da sauri ga hanyar nan babu kaya, inda cikar buri ya iso mu da ni da kenan za mu tsaya. Tafiya inda da gwani ya cikin ta sam ayi ba gajiya, abinda ni da har na sani in na yi batan kai na tambaya. Shi lamarin duniya haka ne ya komai cikinsa akwai aniya. Duk da rashin girma ga tuwo cikinsa sai an sanya miya. Kwarai zancen haka ne don haka ne ɗauro ɗamara. Na yarda da tsarin kula da 'ya'yana da miji, mai gida na ruhina a cikin ice kai ne ga miji. Masu gulma da surutu kunai mijina ba sa ji. Na sami yabo a inda nake da rabo, na samu cikar girma babu inda na rabu. Karfin da nake ji a jikina ko shago, Allah ya kiyaye mun kai namijin fama. haduwar kauna da ni nake ba ma makara. Ba zan gina kai ki cancan ba, ba dai na saka ki kuka ba, ba zan ki rike ki gangan ba. A dole na ma biyayya, ka san so ba kiyayya, kenan ba juya baya, zuciya ta kai shanya. Na aminta da kauna, ke ce mai share mun hawaye na, dare da rabuwa, sai ki zama uwar yaya.